ake haka kuma? Na zo haka. Wallahi tallahi nake ga ma ai wannan sallar za a gwangwaje abu na siya wannan. Ka ganta gwangwaje. Bikin nan sai ta cinye kowa wannan kara. Haba malam Salisu kai yanzu ke ka siyo matarka wannan atamfa dan atamfan nan da ake Allah Ni kan taya ake gano ni gidan atamfa da ake talla. abu sai ta kowa kauyanci kai yanzu dan Allah duk atamfan da take garin nan ka rasa wacce zaka siya abu sai wannan ka rasa wacce zaka siya abu sai wannan fi sabi Zaka fasa min kai? ya zan fasa ma kai wai wannan atamfa kaga atamfa duk gidan atamfan nan da suke fadin garin nan wai ya rasa inda zai je ya siyo Kuma ya atamfa ke min bayanin inda zan je samu. Ai tun daga farkon hanya wannan ya na ganta ruwan kunun aya ba quality ko kadan amma dai wannan ba a gidan Alhaji Nura mai da masu siyo ta ba ko gidan nake son na gaya mai shikenan na manta shikenan ai duk Kano in atamfa kake so da kaje kantin gwal kana cewa Alhaji Nura mai da masu shi kadai ne tak gidan atamfa ke yadda ka wallahi da kasan gonar auduga kelly har sama ta sama suke ta wasu nan farashi an ga mai ai ina ga mana Alhaji Nura ga sauƙin farashi ai ina gaya ma mutumin nan ya je ka Sai wacce les na ba. shadda kai inda sutura ce ai kawai ka je gidan Alhaji Nura ka samu atamfa amma wannan ya matar kan ta fito ko kana an tsara shafuna wallahi sai ne ka ai kowa da ya mai Alhaji Nura mai damas ya rabu ya taimaka maka dan kasuwar jihar Kano kwari market Haji Nura